kada ka sa ranka cewa mutane duk za su so ka. Zukatan mutane a kullum cikin canji suke, abinda suke so yau shi suke ki gobe. Mutane uku suke kewaye da kai, mai son ka tsakani da Allah, wannan ka mutunta shi, da makusancinka amma yana kyashinka, wannan ka yi hattara da shi, sai makiyinka wanda baya ɓoye jin haushinka, wannan ka roki